Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Abokan juna mata, kai mata, haka ne haka mata. Maza ku yi haka, mata ku yi haka, ku girgiza na ce mata na doka tambura na. Musa ka ban kiɗa zan wake masu duniya, idan biki da ku ake zuwa a gauraya. Zan ba ku wata kyauta da ta zaga nahiya, da na kuna wani zancen na gaske ne. Ku girgiza kawai mata na doka tambura na zo. Mun zo mu ɗauki gayya rukunin gaya yake, mata da ke kira alkawarin ku na rike. Zan ba ku shawara don waƙar da ku nake, da ku ake zuwa kun zama garkuwa. Ku karkaɗa kawai mata na zo da tambura. Ka dauki ganga yau mata muke kira, za mu je mu tare mu mata muke jira. Kun bani shawara don haka ni na ankara, komai da ku nake sunan ku na rike. Ku rausaya kawai mata na zo na doki gangata. Indai ana da rapid da uwa kawai ake, kowa ya kwashi zuga zancen da ku nake. Kuna da martaba ne sunan ku na rike, mata ku ja aji wasu ku ba su ji. Ku girgiza na ce mata na zo na doki gangata. Taro in yayi taro da mata ake zuwa, na tabbata wuri na kun zama garkuwa. Na zo gare ku mata da kishi ku bar ruwa, Musa ka ban kiɗa yawan su zannada. Ku girgiza kawai mata na ba ku tambura na. Hayya! Komai da ku ake mata saboda warraka. Na zo na doki gangata mata ku yi haka, ku daura dan mara mata saboda mai haka. Gare ku ne kira na san kwa ba jira, ku girgiza kawai mata na zo da dan kiɗa na mata. Maza ku yi haka, mata ku yi haka, ku girgiza na ce mata na doka tambura na. Maza ku yi haka, mata ku yi haka, ku girgiza na ce mata na doka tambura na.